ya zo shi zan fara ɗaukar fansa kansa. Gane ne. Kai, ni namiji ne kowa ina ka zo mana. Zan sheke ka. Ya kake kasuwanci, na yadda da kai ka ci amana ta. Don haka dole ne yau sai ka fuskanci hukunci daga gare ni. Ai iya kasuwanci ne hakan ba wani abu ba. Cutarka da nayi na nuna maka na fi ka iya kasuwanci. Kai, ina rago ne zai ka kasa yi kudin ne. Oye Allah, ai, kai. Gyama ko gobe babba ya fi yaro. Na gyama yara na dan ka buge su